mutunci fa ande sham baya goyen marayin nan kuzo ku ji ni marayin nan na kasassu na ne yari ba nan saurawa ba za ware ba marasa lafiya dudduba makarantu kuma kuna nan gaba mutunci fa ande sham ta ku ce Allah duba marayu ga tallabe su suna neman agaji mutunci fande shi ta kira ga mutane mu daure mu agaza Allah duba marayu ga tallabe su suna neman agaji mutunci fande shi ta kira ga mutane mu daure mu tallafa Allah duba marayu ga tallabe su suna neman agaji mutunci fande shi ta kira jama'a ku mu daure mu agaza Ya Allah duba marayu ga tallabe su suna Shine ya gago amma da umbi alam da zo dauke da boko ka ba ni dama na rera waka kan marayu za da sako Allah marayu suna ta kuka ya rabu suna bidar tallafinka ya ba mu jinci bande shi mun zo ka ba mu dama dan kisarka na ne ri ma gaida shi marayu sun ya bai kinki mubarak sarki ya bi saraki kun marayu ban juya baya ya Allah marayu Yesu suna neman agaji mutunci foundation sun kira jama'a kuma da so mu tallafa maraici in har kun duba zai yi riski da yankowa kuma shi dan an ce na kowa ne ku gana zancin Hausawa maraici tamkar ajali ne ba wanda yake yin warewa idan kai wa maraya taimako na dan sai lahu yake baiwa wannan ne sanya mutunci foundation ke ta kiran kowa Ahmad ai Ahmad na yi kira karam saki mutai maka ya Allah duba marayu ka tallafe su suna neman agaji mutunci foundation na kira jama'a dan Allah mu agaji kungiyar mutunci foundation tana ta kiran duka al'umma ya taimako ga marayun nan domin mu kara musu himma ko kudi ko kwata fati hakan zai saka su suna azama mutunci foundation a gari Shamsiya sadi nayi kuka da na shiga gida na marayu ne Allah duba marayu ka tallafe su suna neman agaji mutunci foundation ce tayi kira jama'a sai mu tallafa ashe dai da na kowa ne haka dan Hausa ya fada da akwai wani sako za na fadi shi yasa na shimfuda dau maraya masayin danka duka da suna na sada bashi mukunci har da abinci har miya domin ya sada kaga maraya shi abin tausayi ne abin da yake ciki sauyin yanayi ne sadan ayagi yake ta bayani mutunci foundation tace na sanarwa ya Allah duba marayu ka tallafe su suna neman agaji mutunci foundation tayi kira jama'a dan Allah ya taimaka dana kowa ne shi maraya in kan yi mai kairi kai wa kankan rabbu shi ya karaya ko hada arzikin nasa zai sauka yeso za ya mai da shi shugaban kasa sai ya ba shi harka kaga in kai mai da kyau al'umma ta amfana ba mu shakka mutum makawa maraya da kafar sai yo sayawa bun abinci da kaya mutunci foundation min yi gayya kuna tare da ni Ashraf cikin masu taimakawa ya Allah duba marayinka dan suna neman agaji ya Allah duba marayu ka tallafe su suna neman agaji mutunci foundation ke kira jama'a dan Allah mu agaza sai gargadi ga jama'a zan so ku dan